Ahmad Delta, wai mai labari ne ka? Ga kyakkyawan labari yau na dogo. Nadiya Adamu, na ga kin zaki yi zugun, zaki ci wani abu ne? Sai mun zauna zan ji shi autar mata. Ahmad Delta, ya ina maka interview baka bani hankalinka ne, experience naka nake so ka bani. Nan me kake gani ne ka? Sarkuna ne kamo, ke ce na gano. To tambaye ka, kai sirrin ne ka? Ko da na boye sirri sai kin tono. Me yasa? Me zai sa gaban amsa in kin gano. Wai tambaye ka, a mawakan soyayyen nan kan irin su kawo dan sarki S AHMAD, wa yake tasowa ne ka? Ga safi sai in baki kai na kunno. Ahmad Delta, da ina ne ake jin waƙoƙinka sosai? Tun daga birni har ƙauye ni na gano. To me ka gano? Sai ka zo cikin yawo kin dau manufa. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. S AHMAD Tudawa TV taku ce.